Sannan ku dai a kasuwa kai shi fa daɗin gurin nan watan shi gurin El Siraj ka zo ma ka kewaya haka karka sai komai da ka fita daga gurin kana zuwa kan junction ɗin farm center da kayi gyatsa sai dai ka ji ta ce wadata. Salamu alaikum alhajin Allah muna lafiya ya kasuwa yau mun yau tattaki da ni da tawagata ta New African TV3 mun kawo maka ziyara ta musamman mun zo har gurin da kake kasuwancinka ga yaranka nan suna ta aiki tsakani da Allah domin an ba da shaida daffam santa in dai abinci ne ba mai arha abincinka ba mai saukin abincinka daidai ruwa daidai tsaki. Wannan gidan talabijin na Afirka TV3 ya yi tattaki ya kawo maka ziyara da kuma wata tattaunawa da muke so mu yi akan karin magana na Hausa. Shi Bahaushe bayan da za a yi Bahaushe ya fito daga safe zuwa dare a maganarsa bai karin magana ba, kuma karin maganan nan iri-iri ne, akwai habaici, akwai shagube, akwai Hausa a dunkule da makamantansu. Ina so na ɗan ji daga bakinka me za ka ce mana game da karin magana na Bahaushe. Karin magana misali kamar to karin magana ne ya kasu kashi-kashi kamar yadda kake faɗa. Akwai shagube, akwai gasunan dai kusan kowanne wacce irin magana za ka yi akwai karin magana a kanta. Haka ne gaskiya ne. To misalin wanne kenan? Yanzu misali ai akwai irin za ka ji an ce sauri ya haifi nawa arha ba ta ado gani ya kori ji ai duk karin magana ne na Bahaushe ko ba gaskiya ba, duk irin wannan irin su sannu-sannu ba ta hana zuwa su da rarrafe yaro kan tashi duk karin magana ne ga sunan iri-iri ta ko ta ina. Akwai wani mai ilimi a nan da zai ba mu wata kalma ɗaya ta Bahaushe ta karin magana. Na ga Alhaji bakinka yana motsi amma kai dai ba na nan Kano ba ne don na ji ƙanshin Abuja kake. Daga can kake? Daga Abuja nake amma ainihin ni dan Kebbi state ne. Birnin Kebbi? Kai dan Zuri ne? Kai haba shi yasa na ganka a ƙoshe. Kai ni ma ina da dangi a Zurin kuma ina zuwa Zurin kuma ba wanda bai san Zubairu ba a Zuru. Ni na san Zubairu. Ni dan gidan marigayi dan giwa mai wakan lahiya uwar jiki ne, ni jikan shi ne. Allahu akubar dan giwa, Allah ya gafarta masa, na san dan giwa. To kaga kai nan na zo kauco kan ma gurin Hausa na zo. Ina so ka dan yi min wani karin magana a Hausance in ji a irin waƙoƙi da basira da Allah ya ba kakanka. Ta marigayi dan giwa. To waƙoƙi da irin marigayi dan giwa yayi da farko inda yakan ce lahiya uwar jiki babu mai hushi da ke, ya ce wanda ya kwanta bai da lahiya yana cikin wuya baya sanin kuɗi bai sanin yana da dukiya ya mance mata ne bai sanin akwai ɗiya gare sai biɗan likitoci suna talagu da jiki suna haɗin a jirkita shi mun ga ba jini gare na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki. To kaɗan daga cikin wata waƙar da na san margayi dan giwa ya yi saboda ni na tashi ba da wayo amma na ji ta. Alhamdulillah. To Al Suraj ka ji bayanin da aka yi akan karin magana lafiya uwar jiki ba wanda yake fushi da ita ko to wannan kaɗan ne daga cikin irin karin magana na Bahaushe kuma karin magana idan aka yi shi ana yin sa a daidai lokacin da ya dace a yi shi ko kuma ya zama lalle a yi shin ko ba a gaskiya ba. A cikin bayan Allah na akwai wanda za mu samu kana da magana kana da karin magana to bismillah. Assalamu alaikum. Da farko sunana Alami. To ma'anar karin magana tana da yawa a Hausance. Hausa suna da maganganu da yawa a baki wanda idan aka yi kamar jilma ɗaya ce da za ta kasance. Kamar ana so a ce sannu-sannu ba ta hana zuwa nesa. Kamar kuma yadda ake cewa da rarrafe yaro kan girma. Komai nisan jifa ƙasa za ta dawo.
Hausa tana da yawa sosai, kuma duk Hausanka a cikinta aka haife ka, amma sai an yi magana da baka san me ake cewa ba. Ƙware ka haka take magana. Kuma duk inda mutum yake ya cika Bahaushe, a cikin garin Hausa za a yi wata magana wadda masu ya ji ya tambaya me take nufi, kuma haka take nufi. To alhamdulillah, wannan ma ya yi mana bayani kuma mun gamsar da bayanansa. Akwai wani mai magana a nan sama, duk da dai na ga an ƙoshi, ya kamata mu samu ɗan wani abu na faɗe daga bakinku. Muna son a yi mana lokaci kaɗan akan magana karin magana. Gundume miya guda ɗaya, na yi gaban ɗauka ba ta fidda ɓaraho. Ka danna sawun ɓaraho kenan, ma'ana an higa an yi sata a gu, ka je ka zauna ba kai sata ba zai fitar. To ka higa ba ka ɗauka ba, ta haɗa da kai, shine abin da Hausa suke cewa na higa ban ɗauka ba ta fidda ɓaraho. Za a ƙara wata ko a ba ta haka? 5 2 ba ta 10, in ji Hausawa. To dama ba 5 2 ka hada ba, shi sa ake cewa 5 2 ba ta 10 a Hausance. Ga 5 ga 4 ka hada, 9 kenan, ya ka ce 5 2 ba ta 10. Ka gane lissafin ko ai ma dalla-dalla? Ko baka cika haka yake na baka gari. To alhamdulillah, na tsaya iya haka. Ma'anar 5 2 ba ta 10, ni ma na gamsu da abin da yake nufi, amma ni da ya ce 5 2 ba ta 10, na ta taran da ya faɗa shine amsar. In an cire ɗaya kaga ta zama 9 kenan. Kai kuma amsar da ka bani na ga tafi gamsuwa akan wacce ibayar. Gaskiya ne. To a zo a gyara. A dama ai guri ne na wasa kwakwalwa na karin magana, a gyara mana. Hausa Zariya kai. Ta'arin ma Hausa Zariya yi. Yakubu Muhammad sunana. 5 2 ba ta 10 abin da ake nufi da ita. Kai ne kake da yaya guda 4. Sai ka auro wata mata, ita ma tana da yaya 4. Idan an hada 8 kenan. Sai kuka aure da ita, kuka haifi ɗaya. Kai yayanka 5 a Hausance. Ita ma yayanta 5 a Hausance, amma idan an hada 9 kenan. Shine ake nufi da 5 2 ba ta 10. Da zan yi shiru, sai na ga yin. Da shiru zan yi. Sai na ga Bahaushe ya ce yin ya fi yin, ƙazama ta tsarki da kunu. To shi sa ne magana. To bawan Allah, kana da ta cewa? Wato shi dai karin magana ce ta azanci, kamar ta zambo ko a wani, amma dai a Hausance ni ma zan iya bada wata gudunmawa a karin magana. Guntun gakarinka ya fi sari ka bani. Yawwa, mato ma'anar wannan shine, ita dai da aka ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani, abin da yake hannunka shine naka. To iya abin da zan iya ce, Ayuba ne daga Gundutse. To madalla, malam Ayuba Gundutse. Alhamdulillah. To wannan tattauna da muka yi da ku, mun yi farin ciki kuma mun ji daɗi. Muna fatan Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasanmu da jihohinmu da garuruwanmu da unguwanninmu da gidajenmu don alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. la
la